Assalamu alaikum ya jama'ar musulmin Najeriya gabaki ɗaya. A madadin mutumin kirki jajirtacce kuma gogagge magurci mawadaci wannan ba wani bane shine Alhaji Abdul Ahmad mai kwashewa ke faɗa mana cewa akwai wani gagarumin sako daga mai tausayin talakawa, mai ƙaunar talakawa, mai kuma son talakawa. Wane ne wannan? Shine matashi na matasa wato Alhaji mai girma Yahaya Bello yana maɗaukacin musulman duniya gabaki ɗaya barka da sallah musamman ma na Najeriya yana mana barka da shan ruwa. Allah ya sa ibadunmu karɓaɓɓe ne. Amin summa amin. Mai girma Alhaji Yahaya Bello matashi na matasa farin wata haska duniya ruwa maganin dauda giwa bukkar daji jeji ba maka kyaure ko mahaukacin kafinta. Mai girma Alhaji Yahaya Bello yana addu'ar Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu baki ɗaya. Amin summa amin. Magajin shugaban ƙasar Najeriya wato Alhaji Muhammadu Buhari ta shekarar 2023 insha Allah. Wannan sanarwa na zuwa muku ne daga Alhaji Uba da Musaidu MC dan Yarbawa.